Murjanatu Ibrahim Kunya, ma'abociya haƙuri, tausayi, ilimi da kuma hankali. Haƙiƙa ke ta musamman ce a cikin mutanen da suka kasance na musamman. Murjanatu Ibrahim Kunya, ina mai miki addu'a Allah Ubangiji ya sada ki da alkhairan da suke cikin wannan rayuwar taki baki ɗaya, sannan ya kare ki daga sharrukan da suke cikin wannan rayuwar taki baki ɗaya. Allah Ubangiji ya raba ki daga sharrin maƙiya, sannan ya sada ki da alkhairan da ke cikin masoyanki. Ya Allah Ubangiji ya sa ki zamanto ɗaya daga cikin mutane 'yantattu a cikin lahirarki, sannan kuma ya kare ki daga azabobin kabari. A gaba, sunana Hayatu Salis, ina mai miki fatan alkhairi, ya ke ma'abociya hasken idanu, haƙora da kuma murmushi. Haƙiƙa murmushinki ya kasance na musamman a cikin mutanen da suka kasance na musamman. Ke ɗin ta daban ce a cikin mutanen da suke na daban. Hasada ko kushe ba za su taɓa kai ki ƙasa ba, domin ke Ubangiji shine gatanki, kuma ke rike iyayenki abin dogaranki, don haka ba za ki taɓa faɗuwa ƙasar banza ba. Don haka duk mai neman ki da shari, ya Allah Ubangiji ya mai da shi wa kansa, mai nufin ki da shari kuma Allah Ubangiji ya sada mu da shi gabaki ɗaya.